Barka da kasancewa da ni a bidiyon mu na wannan mako. So abin da zamu kera a wannan mako shine injimin jan ruwa. So idan kai sabo ne a YouTube channel mai suna Arewa Fasaha to ka danna subscribe, sannan kuma in bidiyon mu na wannan mako ya burge ka ba mu like saboda mu rika kasancewa da kai a duk bayan mako idan mun saki sabon bidiyo. So bari mu fuskanci aikin mu na wannan mako. So wannan roban da kuke gani a hannuna da shi zamu yi amfani wurin kera injimin jan ruwan namu. So zamu yanka shi kamar haka. Bayan mu yanka shi zamu samu flat one, sannan sai mu cire shape din circle kamar dai hakan ga yanda na cire. So sannan zamu yanka roban kamar haka inda nake yanka shi nan. Bayan mu yanka shi zamu huda shi. So bayan mu huda shi zamu samu mota medium one. Sai mu sa super glue kamar haka. Sai mu sa roban a sama, sannan za mu sake cire wani shape din circle amma sai da yanzu ta ciki za mu cire shi. So shi ma za mu yanka shi kamar haka sai mu huda shi. So bayan mu huda shi za mu yi zana layi kamar hakan ga ta tsakiya guda biyu. So sannan sai mu sa super glue sai mu samu wannan bakin roban masa. So wannan roban shine zai rika kama kan motar nan. So yanzu abin da za mu yi, za mu cire wannan roban ne shine kamar propeller na injimin jan ruwan nan. Sai mu sa super glue mu sa akan layin nan da muka zana, sannan mu sake sa wani ta nan gefen ma sai mu sa wani. So haka za mu jera su kamar hakan ga. Bayan mun jira shi za mu ɗauko shi mu sa shi akan motar namu kamar haka. So bayan mun sa shi za mu samu bayro sai mu yanka kamar haka. Sai mu dawo kan cycle ɗin nan da muka cire na roban nan, sai mu huda shi kamar haka. Sai mu ɗauko kan bayron sai mu sa kamar haka. So bayan mun sa shi za mu sa mai super glue ya kama da kyau, sannan za mu tabbatar ruwa bai samu wani kafa da zai rika fita ba. Sannan sai mu ɗauko shi mu sa shi a cikin motar namu kamar haka, sai mu sa mai super glue. So za mu yi testing mu gani. Wow, so haka zai ta juya a cikin injimin jan ruwan nan. So sannan za mu ƙara ɗauko bayan nan sai mu yanka shi kamar haka. So bayan mu yanka shi sannan za mu sake samu circle guda kamar hakan ga. Sai mu ɗauko bayan nan da muka yanka sai mu sa shi kamar hakan ga. So bayan mun sa shi kamar haka za mu sa super glue shi ma. Mun tabbatar shi ma dai ruwa bai samu wani kafa ba da zai riga fita. Sannan za mu sa super glue a bakin wato circle ɗin namu kamar haka sai mu kulle. So bidiyon mu na wannan mako ba wani bidiyo bane mai wani wahala. So za mu yi connecting ɗin batir a cikin motar namu kamar haka. Sannan za mu samu wannan roban. So shi zai kasance kamar mazauni ne na injimin jan ruwan namu. So za mu samu switch kuma guda ɗaya mu sa shi ta nan gurin da na huda kamar haka. Bayan nan sai mu saka wayan a cikin nan. So bayan nan sai mu yi connecting ɗin wayoyin kamar hakan ga yanda nake ƙoƙarin connecting ɗin nasu. So za mu yi soldering nasu da soda iron kamar hakan ga. Bayan nan za mu samu gum sai mu sa a jikin switch ɗin namu ya kama da wato injimin. So nan ma za mu yi connecting ɗin wannan wayan a jiki kamar haka. So bayan mun connecting nashi shi ma batirin za mu sa mai gum sai mu manna shi kamar hakan ga. So kusan ma ce mun gama injimin jan ruwan namu kenan. Sai sa na gaya muku bidiyon mu na wannan mako ba wani bidiyo bane mai wahala. Idan bidiyon mu na wannan mako ya burge ka to ka danna mana alaman like. So za mu sa pipe a cikin injimin jan ruwan namu. Wow, mun kammala injimin jan ruwan namu kenan. So kan manta ku yi subscribe domin mu kasance da ku a mako na gaba. So mun kammala injimin jan ruwan namu kenan, gwaji ya rage.
So za mu sa pipe ɗin a cikin ruwa kamar haka. Bayan mun sa shi sai mu kunna shi kamar hakan ga. Wow. So bidiyon mu na wannan mako ba wani bidiyo bane kamar yadda na gaya muku mai wahala na ku zo mu gani. So idan injimin jan ruwan nan ya burge ka to ka danna mana alamar like, sannan kuma zan so kai comment akan bidiyon mu na wannan mako. Kamar yadda na faɗi a bidiyon mu na makonnin da suka gabata inda muka kera injimin jan ruwa kamar wannan. In kana so ka kera wanda yafi wannan girma za ka iya amfani da motan wiper na keke napep, sannan za ka iya amfani da battery na mashin haka. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu na wannan mako inda muka kera injimin jan ruwa. Idan kana so ka rika kasancewa da mu a duk bayan kowane mako kamar inda na ce to ka danna subscribe saboda mu haɗe da kai a mako na gaba. Sai na ga ku a mako na gaba, sannan kuma kar ku manta ku ajiye comments naku akan bidiyon mu na wannan mako. Me kuke so mu kera a mako na gaba ko kuma me burge ku a bidiyon mu na wannan mako. Sai na ga ku a mako na gaba. Na gode.